selfie, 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 kayan karo selfie, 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 kayan kari selfie, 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 kayan selfie, selfie. Kai wannan bulkuma mara kunya ne kunna mana sauti a cikin aji tambayan ku nake ku bani amsa. Wannan wace shegantaka ce za ku mai da mu da aji gidan casu? Tambayan ku fa nake ku bani amsa wane ne kunna sauti a cikin wannan ajin? Malam sabuwar waka ta ce. To gyara awut ka fita min daga aji tun kafin na fusata. Shi yafi komai sauki. Malami ko jahili. Ban zagara waye su mara da'a ku saurare ni da kyau. Our topic for today is about the nation. Yau mu guje da si akan ƙasa ce tambaya ta kuma zai fara akan ka ne kai. Ka saurare ni da kyau domin ka ji tambayar da zan maka kwaran kwazan in baka bani amsa ba Allah sai na lugude ka. Tambaya ta ita ce me yake kawo ci gaba a ƙasa? Malam kyawawan ƴan mata irin su Saudat Umar su suke kawo ci gaba a cikin ƙasa. Kun ji jahili, kun ji bulkumi, kun ji dakiki, kun ji garawa shi gaba ki da bai san komai ba wannan. Banda kai mungun bulkumi na uban waya ga maka ƴan mata kyawawa su suke kawo ci gaba a cikin ƙasa. What are you done Blasa? What are you Nifi? What are you Kongambo Sabarakata Indomi? What are you not sitting in the class and read the book? Ja iri ya ji turancin manya ya sume. Kai uban wa ce ka zauna tai? Haba lecturer yawa ne kamar ni ka zo kamare ni a gaban ƴan mata a cikin aji ai ko a primary yanzu an daina dukan dalibai. Ka gane wana. To ai kenan na ɗauka ma kare oba. Dan. Ka fusata da ganna a gaban ka ko? Kaina ne yake ciwo lecturer. Assalamu alaikum zan iya shigowa? Kwaran kwaza kai gaba ki danka ciwon kaina ne a wannan makarantar domin ka addabe ni. Dama na zo na gaya maka ne naji CHOD suna hiran duk makarantar nan babu wani lecturer da ya fi ka iya koyar da ɗalibai. Ayya ashe kai masoyina na Yusuf Zamani shigo kawai. Abokina wai me yasa rage na ta dukan ku ne haka ba kakkautawa me yake faruwa ne? Ai tun daga lokacin da ya anta aka waje. Wannan shine abin da yake faruwa ni ma na mari. Ka bari zan yi maganin shi yanzu za ku sha kallo. Kai Yusuf Zamani stand ina nufin ka miƙe a tsaye. To kyakkyawan lecturer gashi na miƙe din. Kai ma zan tambaye ka ne kamar yadda na tambayi sauran yan uwanka. Me yake kawo ci gaba a ƙasa? Ilimi shi yafi komai kawo ci gaba a ƙasa. To me yasa ilimin yafi komai kawo ci gaba a ƙasan? Sai da ilimi zaka tantance daidai da ba daidai ba. Muna da ilimin me yasa ci gaba ya karanci a ƙasar mu? Saboda mun yi ilimin amma har yanzu mun ki mu haɗa kawunan mu. To me yake kawo rashin haɗa kawunan namu kuma? San zuciya shine yi wa wasu 'yan ƙasar namu yawa da zamu haɗa kawunan mu 'yan Najeriya da ƙasar mu su tafi kowace ƙasa ci gaba a duniya. Wannan gaskiya ne. Wato na ji daɗin bayanan ka Yusuf Zamani kuma na gamsu Najeriya da muna da manya-manya da ya ci a ce ci gaba mu yafi haka a cikin wannan ƙasar tamu mai ɗimbin albarka. Wannan gaskiya ne mai ɗimbin arziki. To na gode mai dogon kai. To ɗalibai ku kuma na dawo gare ku yanzu. To kyakkyawan lecturer wata tambaya kuma za ka yi mana yanzu. Kwaran kwaza kan soyayya ce. Ai kai yin soyayya ba taka bace soyayya ta yara ce. Kai uban wa ya gaya maka kwaran kwaza har yanzu da saurana garau nake. Soyayya farin ciki ce soyayya tana sa da ce kwalkwalin nihadi. To lecturer ina jin kai tambayar ka. Me buguzitin kan can ya tahi. To kai min bayani menene soyayya? Soyayya farin ciki ce kuma soyayya rayuwa ce. Kai ba sai kai bayani ba zauna kawai. Kai mai buzuzin kai kamar kan mahaukata what is love? Soyayya duniya ce mai faɗi kamar teku mai ambaliyar ruwa sannan soyayya tamkar guguwa ce wacce take tafiya da shauki ga baki ɗaya na cikin zuciyar dukkanin ɗan adam wannan shine soyayya. Da fatan ka gane. Ku ci melasi ku ji abin mamaki wannan ma mai buzuzin kai shi ma ya san soyayya yanzu da na tambaye shi what is ina wanda kun ji ya kama ina amma na ce soyayya kun ga yace yake bada bayani sai ka ce wani to Mr. Romeo Quartinio. Mr. Lecturer yau zan baka cikakken bayani dangane da soyayya sannan kuma in kana bukatan ƙarin bayani akan ƙauna kenan shi ma zan ƙara warware maka. Soyayya ita ke sanya tausayi a zuciyar ɗan adam. Soyayya ita ke sanya kishi a cikin zuciyar ɗan adam. Kana kuma babu wata rai a duniyar da ba ta yin soyayya domin soyayya jigon rayuwa ce. Wannan ya fiye surutu. Amma na ji ka, samu ka zauna Romeo baban soyayya. To ɗalibai ina so ku tsaya ku saurari da kyau domin zan ba ku shawara mai matukar muhimmanci a rayuwar nan taku ta duniyar nan. Kai gengedi kake min aji? Ba gengedi nake ba. Yau ga wani zai mai da ni malaho a cikin aji. Bacci yake aji amma na ce masa yana gengedi ya ce sama shi ba gengedi yake ba ya mai da ni bulkumi. Kai ta tsaye. Me yasa kake min bacci a cikin aji? Goran kwatsa malam ba bacci nake ba ina jin duk abubuwan da kake bayani akai malam. Malam kai ne fa kace fa a duk lokacin da kake bayani a cikin aji baka son kowa ya ce wani abu. Na rantsa da timbunka lecturer ba jangadi nake ba a cikin aji. To ai kenan zauna.
kwadan ku tsaya kuna burge ni saboda kuna ganin girman tumbun nan nawa. Kai Romeo baban soyayya karta yi tsaye. To malam ka aske buzuzun gahin nan na gaji daga nihi. Wai kai malam me yasa kullun sai na maka bayani amma baka fahimta ka ce na asi gashi nan na faɗa ma gayin nan gadan ne a wurin babana. Na gaya maka yan gidan mu haka muke barin gashin kanmu. To ai kenan naji sai ka zauna dan garan gahi. Me kwalalan kai ta yi tsaye. Harban da na ganka cikin aji wata uku kenan me yasa baka san zuwa makaranta? Haba malam ai ni kullum ina zuwa makaranta ni san bana fashin zuwa makaranta malam ko tiye ma ai ba ka zo ka same ni a cikin aji ba. To na tuna kwarai kwam jiya ka zo makaranta to kuma ka zauna ko me ran kwalelan kai. Wannan kai naka kwaran kwatsira sani ai da an kwashi da bige ba kadan ba wallahi. Ina da tambaya sa. A gaskiya ba kana uzura wa rayuwa ta wallahi. Haba malam tunda zubai kake tambayar mu ya kamata mu ma ka bamu dama mai maka tambaya. Ni fa ba zan amsa tambayar ka ba dan kafiye ballo ruwa wallahi. Malam tambaya ta ita ce shin menene yake bambance mana tsakanin fari da baki? Shin idanu ne ke bambance mana tsakanin fari da baki ko hankali ne malam wannan ita ce tambaya ta a gare ka. Yanzu fa duka yan aji kai suke sauraro ka bambance mana ido ne ke bambance fari da baki ko hankali ne wannan tambaya ce a gare ka. Yanzu fa kowa kai yake sauraro. Kamar ya ne kuke sauraro? Haba yaran kirki, dan Allah dan annabi ku yi min afuwa ba zan iya ba ku amsan wannan tambayar ba ran ku tsakahi nake ji. To jama'a domin kasantuwar ku cikin jagwalkwalin nishadi ku kasance tare da Yusuf Zamani Record TV. Kada ku manta ku danna subscribing da kararrawa domin samun wasu da zarar mun yi mun gode. Selfie. Baki ji ba 'yan mata? Da Allah minti daya. Bari mu dan ƙara selfie. Thank you. Nagode. Bye.